To da fatan mai sauraro ya ji daɗin yadda labaran suka kasance. Taken labarin tattalin arziki da kasuwanci kenan ga Shamsiya Haruna. Barka da aiki Rukayya. Bari mu faro da Najeriya wato yayin da ita wannan ƙasa ke fafutukar gyara matatun man fetur. Rahotanni na cewa akalla naira tiriliyan 12 da biliyan 800 gwamnati ta kashe wajen shigo da man fetur daga watan Agustan 2024 zuwa Oktoban da ya gabata. Bayanai sun ce a cikin watan Satumban bara ne aka fi ma kashe kuɗaɗe wajen shigar da man fetur zuwa ƙasar. Da adadin ya kai lita biliyan 1 da miliyan 52 sai kuma watan Agustan bara da aka shigar da sama da lita biliyan 1 da miliyan 38 amma a watan Disamban 2024 bayanai sun ce lita biliyan 1 da miliyan 31 na man fetur aka sayo daga waje. A watan Oktoban 2025 an shigo da lita biliyan 1 da miliyan 17 na lita sai biliyan 1 da miliyan 12 a watan Nuwamba amma a watan Janairun bana adadin ya ragu sosai zuwa lita miliyan 765.7 kuma ya dan tashi kadan zuwa lita miliyan 770 a watan Fabrairu da kuma lita miliyan 889.7 a watan Maris. To anan gwamnan babban bankin Najeriya Olayemi Kadosone ya ce an samu raguwar tattalin arzikin kasar da kasa da kaso 1 kamar yadda ma'aunin GDP ya nuna. Rahoton CBN ya nuna cewa an samu wannan koma baya ne a cikin kwanaki 100 da suka gabata idan aka kwatanta da watanni hudun tsakiyar shekarar 2025. Mr. Kodoso ya ce duk da cewa ma'aunin GDP ya nuna karuwar da aka samu da kashi 3.98 a farkon shekarar nan, karuwar da ta fi kashi 3.86 da aka samu a 2024, amma ya lura cewa adadin ya faɗi ƙasa da kashi 4.23 da aka samu a kwata na biyu na shekarar nan da muke ciki. Ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da jawabi gaban kwamitin kula da harkokin banki, inshora da sauran cibiyoyin kuɗi na majalisar dattijai wanda sanatan Legas ta Gabas Adetokunbo Abiru ya jagoranta kenan. To har yanzu muna Najeriya inda kasar ta amince da biyan naira biliyan 185 na basussukan da aka dade ana bin masu samar da iskar gas da suke samar da lantarki da wato suke taimakawa masu samar da lantarki da yanfin bunƙasa harkokin kasuwanci ga bangaren makamashi. Majalisar tattalin arziki ta kasar wacce mataimakin shugaban kasar ke jagoranta wato Kashim Shettima kenan ta amince da shawarar bayan umarnin shugaba Tinubu na biyan basussukan da suka hana zuba jari da kuma tsuke bakin aljihu. Najeriya kasa mafi yawan jama'a Afirka na ci gaba da fuskantar karancin lantarki wanda ya kawo cikas ga ayyukan kasuwanci da kuma ci gaban tattalin arziki tsawon shekaru da dama. To madalla an gaishe ki Shamsiya Haruna. RFI. Madalla yanzu labaran za su dora. Hukumar ci gaban kasashe ta Majalisar Dinkin Duniya wato UNDP ta gudanar da wani babban taron tattaunawa da kafafen yada labarai da masu ruwa da tsaki domin tattaunawa kan kudirin dokar nan da ke neman baiwa mata karin kujeru ta musamman a majalisun dokokin jihohi da na tarayya a wani yunkuri na samun amincewar Majalisar Najeriya kan kudirin. Wakilin Ismail Karatu Abdullahi wanda shi ma ya halarci taron ya hada mana rahoto a kai. Taron wanda ya gudana a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Abuja. Makasudinsa shine neman haɗin kan kafafen yada labarai da masu ruwa da tsaki wurin ƙara wayar da kan al'umma dangane da abin da ke kunshe cikin ƙudurin. Wakiliyar hukumar ta UNDP a Najeriya, LCG Atafuwa, ta yi ƙarin haske. Mun haɗu a nan ne domin tattaunawa da kafafen yada labarai su ba mu shawarwari kan irin ƙoƙarin da ya kamata mu ƙara wannan tafiya. Kamar yadda aka sani, muna da ƙarancin mata wakilai a majalisun Najeriya, don haka muna buƙatan ƙari. Muna so ne mu haɗa hannu domin tabbatar da wannan ƙuduri namu. Ƙudurin wanda wasu ke fargabar da wuyan ya samu amincewar majalisar balle har a kai wa shugaban ƙasa ya sa hannu kafin zaben 2027 duba da yadda lokacin siyasa ke ƙara karatowa. Amma shugaban kungiyar mata 'yan siyasa a Najeriya, Ebere Ifendu, ta ce ba su shakka. Matsalar mu kawai a yanzu 'yan majalisun jihohi da na tarayya su amince da kudirin ne, kuma su ma muna da ƙwarin gwiwar cewa za su amince domin sun ba mu tabbaci. In har sun amince, ba mu da haufin shugaban ƙasa shi ma zai tabbatar mana da dokar. Ita kuwa shugabar kungiyar mata masu zaɓe ta ƙasar Honorable Erin ta yaba da irin goyon baya
baya da 'yan arewa ke basu a wannan tafiya. Ta kuma koka da rashin samun irin haka daga kudancin Najeriya. Cewa da ake yi 'yan arewa ba sa son mata a ragamar shugabanci. Mu a zahiri mun ga akasin haka, domin a wannan tafiya yankin arewa ne ya fi bamu goyon baya. Amma abin bakin ciki yankunan kudu su kuwa yaƙar ƙoƙarin suka yi. Wani batu da aka tattauna a kai shine yadda jam'iyyun siyasa za su baiwa mata dama a idan wannan kuduri ta samu shugaban jam'iyyar ADP injiniya Sani Yabagi ya ce jam'iyyarsu a shirye take wurin baiwa mata dama a kowane lokaci. Kamar mu a jam'iyyar mu na ADP mun lura da cewa addinin mu ma na musulunci ya jaddada yadda ya kamata a rike mata bisa ga samun zaman lafiya da ci gaba na rayuwa. Ga masu tsoron cewa baiwa mata wannan dama zai sa su mamaye kujerun siyasa a Najeriya. Honorable Yusuf Dantalli ya ce babu wani abun fargaba a nan. Za a ware musu ne 30% a cikin 100%. So in an ba su 30%, maza kuma suna da 70%. Ba wani abun tsoro a ciki. Ba abun da zai ba wani tashin hankali. Kuma abun da aka sani maza ne kuma suka sponsorin wannan bil. Wannan taro dai wani bangare ne na gangamin neman Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da wannan kuduri, inda ake son karawa mata kujeru 74 a majalisun dokokin tarayya, 108 kuma a majalisun dokokin jihohi. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, Arifai Hausa. RFI. To yanzu kuma sai shirinmu na gaba. Rayuwata. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim daga nan sashen Hausa, Radio France International Arafai, ke muku lale marhaban da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Shirin Rayuwata na wannan rana ya yi duba ne kan yadda mata suka fita domin kasa kayansu a kasuwar baje koli karo na 46 da aka fara tun a ranar 22 ga watan Nuwamba a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Tun da farkon farawa dai, alamu sun nuna mata ne za su mamaye kasuwar, kuma yawan su ya rinjayi mazan, daga masu baje hajarsu zuwa masu zuwa yin sayayya. Ƙungiyoyin manoma da makiyaya har ma da kamfanoni masu zaman kansu, da bankuna da kuma mata masu sana'ar siyar da abinci ne suka kafa tantunansu a kasuwar domin baje kolinsu. Bayanai dai na nuna cewa a halin da ake ciki, bangaren kasuwanci a jihar Kano na neman komawa hannun mata, la'akari da cewa yawancin kasuwannin da ba a saba ganin matan Hausawa a ciki ba, a halin yanzu har shagunan kansu suka mallaka a cikinsu. Bakinmu a wannan rana sun hada da Hajiya Jamila Munir ya kasai, mai sana'ar siyar da abinci a kasuwar baje koli karo na 46, da kuma ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar manoma da makiyaya da aka wa laƙabi da Dr. Faruk, wato Umar Hashim. Amma kafin nan, wakiliyarmu daga jihar Kano, Najeriya, Aisha Shehu Kabara, ta aiko mana da wannan rahoto. Rayuwata. Akwai mai guda uku kawai, kuma mai guda uku kaga ai ba kanta 3 in 1 amma shi 8,000 to kaga da